kudanna subscribe domin samun video mai da mun daura sannan kudanna kararrawa domin sanarwa fassarar mafarki darasi na 50 tare da ni admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna gidan taraha fassarar mafarkin tsaka Muhammad bin Sirin yace yin mafarkin tsaka yana nuni ne zuwa wani sheidani ko kuma wani aljan sannan kuma yin mafarkin tsaka yana nuni da hasada ko kuma sihiri sai dai kuma ba a koda yaushe ne ba mafarkin tsaka yake zama sharri domin yin mafarkin tsaka yana da ma'anoni waɗanda suke masu yawa Muhammad bin Sirin yace idan mace wacce take bata da aure ta yi mafarkin tsaka to wannan mafarkin yana nuna mata ne zuwa wani mutum wanda wannan mutumin ya kullace ta a zuciya kuma yana bin duniyarta amma idan mace ce wacce take mai aure ta yi mafarki cewa ta ga tsaka sannan kuma wannan tsakar da ta gani tsaka ce wacce take babba to mafarkin yana nuna mata cewa lalle ta bibiya lamuranta akwai wata matsala wacce take babba a cikin rayuwarta sai dai kuma wani lokacin fassarar mafarkin tsaka yana da ma'ana ta daban bayan wannan idan ya zamana cewa mace mai aure ce ta yi wannan mafarkin to ko dai ya zamana cewa mafarkin yana nuna mata da cewa ta shiga cikin wata babban matsala ko kuma yana mata bayani ne game da wata dukiya ko kuma wasu abubuwa da suke tsakaninta da mijinta idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga tsaka tana tafiya a jikin gini to alama ce da take nuna masa cewa akwai wani mutum wanda wannan mutumin yana kokarin ya ga ya fitine shi ko kuma akwai wani mutum wanda yake kokari ya ga cewa ya raba wannan wanda ya yi mafarkin da wani mai gidansa ko kuma ya raba shi da mahaifinsa amma idan mutum ya yi mafarki ya ga tsaka tana tafiya a jikinsa to alama ce da take nuna cewa yana yin wata mu'amala tare da wani mutum wanda wannan mutumin fasiki ne amma idan mutum ya yi mafarki ya ga tsaka tana fitowa daga gidansa to mafarkin yana nuna cewa zai yi galaba zai yi nasara akan wani makirci ko wata fitina da ta doshe shi da take tare da shi Ibn Shahin kuwa cewa yayi idan mutum yayi mafarki cewa ya kashe tsaka sannan kuma wannan tsakar babba ce to alama ce da take nuna cewa bakin ciki da bacin ran da suke tattare da shi za su gushe a rayuwarsa sannan mafarkin yana nuna alheri da zaman lafiya idan mutum yayi mafarki cewa ya ga tsaka ana kashe ta amma ba shine yake kashe ta ba to alama ce da take nuna cewa zai samu mataimaka ko zai samu wanda zai taimake shi akan abokin gabarsa amma idan mutum yayi mafarki cewa yana kashe tsaka amma lokacin da yake kashe tsakan nan yana nadamar kashe ta da yayi to wannan alama ce da take nuna cewa wannan mutum yana da rauni a imaninsa amma idan mutum yayi mafarki cewa yana kokarin kashe tsaka sannan kuma ya kasa kashe wannan tsakar to mafarkin yana nuna cewa yana yin umarni da kyakkyawan aiki yana hani ga mummuna sai dai kuma duk da wannan kokari da yake yi bai samu sakamako mai kyau ba ma'ana waɗanda yake hanawan da waɗanda yake umarta ba sa bin yadda ya faɗa sau da ƙafa idan mutum yayi mafarki cewa yana kashe tsaka sannan kuma tsakan nan da yake kashewa tsaka ce wacce take yar karama to alama ce da take nuna cewa akwai wasu matsaloli masu tarin yawa da zai samu da iyalansa amma in Allah subhanahu wata'ala ya so ya yarda waɗannan matsalolin za su gushe amma idan mutum yayi mafarki cewa ya ga tsaka tana gudu to wannan mafarki na ganin tsaka tana gudu yana da ma'anoni guda uku daga cikin ma'anoninsa wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutum ne wanda yake mai laifi ko kuma ya zamana cewa mutum ne wanda yake fasiki ba mutumin kirki ba
mafarkin yana da ma'anar cewa shi wannan mutumin akwai wasu abubuwa da suke kansa, shi kuma yake guje musu. Ibn Sirin yace idan mace wacce take mai ciki tayi mafarki ta ga tsaka, to mafarkin yana nuna cewa za ta sha wahala a wajen haihuwa, amma duk da haka za ta kasance cikin koshin lafiya da izinin Allah. Amma idan mace mai ciki tayi mafarki cewa tana kokarin kashe tsaka, sai tsakan nan ta taba kafafunta, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wata'ala zai sauƙaƙa mata, za ta haihu a cikin sauki, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai azurta ta da haihuwa. Wannan shine bayanin tsaka da muka samu damar kawo muku shi a takaice. Har yanzu dai muna nan muna bibiyar tambayoyinku. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna kararrawa domin sanarwa. Mun gode.